Idan baka danna mana subscribe ba, ka shiga sacin ka rubuta Wisdom TV, zai bude ma kamar haka. Ka danna ja mai alamar subscribing, sannan ka danna kararrawa da zarar mun daura abu za a sanar muku. Mun gode sosai da damar da kuke. Kai amfani da TUNECORE ka samu kuɗi da TUNECORE. Idan kuna tare da mu daki-daki a wannan bidiyon, za mu nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku yi rijista da kuma yadda za ku yi uploading waƙoƙinku ku rinka samun kuɗi da su. Da farko dai ka ɗauko wayanka ka shiga Chrome. Kamar yadda kuke gani, idan ka shiga Chrome ka rubuta www.tunecore.com. idan ka rubuta ka shiga sai ka yi rijista. wurin password din suna amfani da password ne wanda za ka rubuta capital letter, small letter, number, kuma sannan ka zo ka sa irin su dot ko at ko comma haka da sauransu. Irin password din da suke amfani da shi kenan idan za ka sa password ɗinka. So idan ka shiga TUNECORE, ni kun ga already dama na yi rijista direct, ya kawo ni cikin TUNECORE din. Idan ka yi rijista ka buɗe, zai baka fuska kamar haka. Na farko a sama za ku ga an sa waka guda ɗaya za ka ɗaura single, ko kuma ringtone za ka ɗaura, ko kuma album za ka ɗaura. So duk wanda za ka ɗaura za ka biya kuɗi na tallata ma ɗin da za a yi. Bambancin TUNECORE da Star Music da Audio Mac kenan. So shi sai an biya kuɗi. Ina tunanin kamar ya fi garanti, saboda idan ka biya wannan kuɗin za su yi ƙoƙari duk yanda za su yi su ga sun tallata ma waƙoƙinka, sai sun yi sun tallata ma. Kaga ya fi sauƙi kenan. A cikin sauƙi za su yi ta yi ma wahala ba tare da ka yi forwarding ba, ka yi sharing ba da sauransu. Da farko idan ka zaɓi, ni kun ga already na zaɓi single. Da na zaɓi single, gashi nan song title na rubuta, menene na rubuta, gashi nan main artist name na rubuta, gashi nan single language, primary genre, menene duk gasu nan na ciccike kuna kallo komai da komai. Level, test level, code, ga code. Wannan code da kuke gani idan ka gama cikewa wa'annan guda biyun su da kansu za su baka, ba sai ka zaɓa ba. Sannan idan ka gama sai ka zo nan ka danna save single, kamar yadda kuke gani. Idan ka danna yana processing, idan ya gama processing zai bude ma kamar yadda kuke gani. Idan kuka lura a saman nan za ku ga suna nan Wisdom $0.00. ban samu ko sisi ba. That means ban yi uploading wakar da aka yi promoting ɗinta ba, mutane suka kalla za a samun kuɗi ba. Idan mutum ya kalla ko mutum ya yi downloading, to dole ga kuɗinka a nan wurin za su sama abin da ka samu. Kun gani gashi kuna kallo, Rap Monster by Wisdom incomplete, gashi kamar haka kuna gani. So stores su ne wuraren da idan kana amfani da wannan playoyin za ka samu waƙoƙi na a cikinsu, saboda za su ringa tallata a cikin playoyin nan. Ko ya kai play, to fa lallai sai na ji alert. Nan gashi kuna kallo, gashi su kuma suna da wani abu. Idan ma baka da artwork, su da kansu za su zana ma artwork guda 4, ka zaɓi guda ɗaya wanda ya ma. Kaga sun fi sauran kenan, tunda su sauran sai dai kai artwork ɗinka da kanka, kuma sai size ɗin da suke so za ka ɗaura, kai ta shan wahala. Kun gani music not ready, music na waƙar da na ɗaura ba ta daidaitu ba, ana buƙatar na sayi kati. Gashi nan $9 misali, everyday low price. Idan kana yawan siya a kullum, idan suka zo ɗaura waka kuɗin na sauka ƙasa. Kana ɗaura waka suna rage ma farashin tsadan kuɗin da suka zuba ma. Gashi nan kuna gani nan album, idan album ne za ka siya $29, social $7, single waka guda ɗaya shine $9. Gashi nan an haɗa kuɗaɗen gabaki ɗaya wuri da ya kama $47.
kamar yadda kake gani. Idan kana so ka siya ma duka ne gashi nan, sai ka danna kawai ka siya gabaki da cikin sauki. So kun ga hanyoyin da ake bi domin a ɗaura waka a TUNECORE, kuma in wakan ka ya shiryu ya daidaitu ka ciccike komai da komai. Wannan su ne kamfanonuwan da ake yin playing din waka da su Shazam, su gasu nan barkatai. Idan ka yi to duk wanda ya saurari wakan ka ta ciki za a biya ka kuɗi. Na gode sosai, Allah ya sa mu dace, amin. Dan Allah ku rinka danna mana subscribe, kuma ku rinka danna like, kuna yin comment don gane cewa shin abin da muke muku yana ƙayatar da ku ko kuma baya ƙayatar da ku. Mun gode.